zago maulid da na da take yi rabbi kara kusance ka sayyidul kaunaini. Shekara ta zago maulid da na da take yi rabbi kara kusance ka sayyidul kaunaini. Kalikina alhaiju kai nake sa fari, da kai nake tinkaho, da kai nake yin fari. Bani dama in waji sayyidul abarari, nai ta bege na ga siti abul khairati. Muhammadul amir mustafa gwani mutari, shi nake so nai waye ko sitil kaude. Shekara ta zago maulid da na da take yi rabbi kara kusance ka sayyidul kaunaini. Ya ilahi karo salati kaga aminu, kai ta ninka bai har ya zarshi adadin kaunu. Da babu irin sa na so ka mai munnanu, ga wanda ya san sirrin ilahi al-aliru. Ubangidan mun ka ilu madubin zamanu, sai da kai za a samu rabbuna rahmanu. Na sada alaye duka ne ba zan manta ba, na fari sai na sa fadi mazara mahabuba. In biyo da rikayya da umma kulsun zinaba, sannan na zo ga rijalo na kas da kai na yi laduba. Ibrahim alkasin nake sa a gaba, ba na bar Abdullahi jikan adana. Shekara ta zago maulid da na da take yi rabbi kara kusance ka sayyidul kaunaini. Ga rijalai a cikin rijalu babu kamar su, idan ana maganar su ba a yi taunin su. Sun yi bamban a gaban rasulu babu kamar su, ba irin su a yau ko kuma irin halin su. Mana sahabu da ba a yi warki a gaban su, din suna nan ladabi ake gaban adana. Miftahul asrari shekuna tijjani, na gaida jikan arabiyu shekuna jilani. Marhaba banga kamar ka shirya duk zamani, na sadu rabbi na abbakar baka da sani. Na gaida babana shekuna wato hasanaini, mala yusuf lobo da shekuna bamulani. Shekara ta zago maulid da na da take yi rabbi kara kusance ka sayyidul kaunaini. Assalamu alaika ya mumintul kauni, sallama ta a gare ka nayi dan adana ne. Yarda an samin sallaman ka yi min nuni, yadda zan yi yabon ka ya zama bani misani. Nai ta rera ma baitikan salon zamani, nai ta murna da zuwan ka sayyidul kaunaini. Shekara ta zago hidiman ka babu latti, ba za mu yadda a bar mu a baya kan alfati. Naga komai neman ka yake Abdul zati, kai ake ka bida ko ina ya sirrin zati. Kai ake nuni, kai ake ta yi wa salati. Sahibul kurami anta sahibul barha. Shekara ta zago maulid da na da take yi rabbi kara kusance ka sayyidul kaunaini. Kai ake yayi sabuwar anir sallati, ko ina haka je za ka samu an kafa sauti. Kai ake ta faɗi ɗaha sahibul hujjati, kai ake ta kira zahiri da fili ramati. Kai ake ta yabo kauyuka da birnin sati, ko ina taka ake alamul imani. Babu inda ya saura inda ba a maulidi, da za a yaye hijabin da ke gaban ka a buɗi. Za ka hango a sama ana hutun maulidi, hakanan a kasan ana yin maulidi. Jinni har dabbobi suna bikin maulidi, ban jiyo kamar ka ba sahibul sulɗani. Shekara ta zago maulid da na da take yi rabbi kara kusance ka sayyidul kaunaini. Har na yanke rabbu ma ya fayin maulidi, kun habibinsa Mustapha gwani Mahamudi. Tun da rabbu ya wa habibu al-juljudi, duk masoyi na kore ba zai ki yin maulidi. Wanda ke inkarin mu ko kuma yin hasadi, ya zama zindiki ya zama majanuni. Wanda duk bai so maulidi a yau wallahi, gara ma ya mutu haka ya fi mai tallahi. Maulidan mu da wanzuwa suke yin fihi, ko ina ka biyo maulidi ake wa mahi. Shawara zan baka biyo mu har ga ilahi, in ka ji ka zamo dabban da bai da suku. Shekara ta zago maulid da na da take yi rabbi kara kusance ka sayyidul kaunaini. Da kai ni yirko ni Husaini ba na barinka, ko ina na jiyo maulidin ka sai na leka. Allah sakawa na sayyada albarka, don tana hidima sosai a gun mai Makka. Rabbana kai buɗi gare ta har tafi haka.
haka maulidi na baɗi ya ninka wannan naso. Shekara ta zago maulid da na da take yi rabba kara kusance ka sayyidul kaunaini.